Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne. Wa alaikum salam. Waye ne? Ni ce. Me kike dawo yi? Wannan irin tambaya ne kuma buɗe mun kofa. Shi ma fa baya ciki. Usman da Khadija ba sa cikin kabari. Suna ina kenan? Halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne. Wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsugunni, ikon rabu ne azabo yayi zane, don haka ba ta sallama ko neman izinin za ta shigo. Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne. Lallai mutuwan Usman da Khadija akwai wani shiri a ƙarƙashin shi. Amma ko menene shi zan gano shi, don ba zan taɓa bari Khadija ta tsere min ba. Dole sai ta yi soyayya da ni. Na san me zan yi, mu je. Ina zuwa. Ina ta jira fa. Ina zuwa. Tsaya mana. Tsaya. Me dawo da ke kuma yanzu? Na dawo bane ba karfe 2 kace in dawo ba. To da nace miki karfe 2 ina zuwa mana. Dakata mana. Ba kai kace in rika dawowa karfe 2 ba inda na ji. Na dawo kuma tun ɗazun ina ta buga kofa shiru. Dakata mana, tsaya mana. Na gama abin da zan yi ba sai in dawo gida ba kuma me zan zauna in yi. To da nace ki dawo karfe 2 sai ki dawo yanzu kuma. Karfe 2 fa kace na dawo gashi ma har na wuce biyu ni ba ni gida. Tsaya mana dan Allah. Haba, me yasa ba za ki tsaya ki dan yi jariri hudu ba ki dan yi ma ita ma mai jegon sai ki dan tsaya ki dan mata hudu ba. Ka saki dawo yanzu.
kai in banda abin ka taba gani inda aka ma mai jego hudu ba bayan hudu ba an riga da an yi ma yaro tun Allah ni ba na hanya wai lafiya kinka yau zumunci zaki je yau saboda su malam Balarabe su malam Asa su malam Tahir suna yawan wazi akan zumunci bari in je in hada miki kaya yanzu in tura ki je zumunci yau gidan gwaggona ma zaki ci dan Allah ka gani kamar tsamin na dawo daga anguwa ka hana nucewa kana ta zumunci kai da baka son mutum yana ma fita amma yau gashi na dawo kana ta ce min in koma in yi zumunci wai zumunci ke dakata iye wata ke na lura da ke duk wata hanya ta shiga aljanna ke ba san shi kike ba zumuncin nan yana da matukar muhimmanci ba ni babban buri na a rayuwata ki shiga aljanna ba ni so ki shiga aljanna ne yau sai kin je zumunci yau halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace saɓanin hakan za ta sa ka so ce san maso wani goshin wahala ne wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibirni ikon rabu ne azabo yayi zane dan haka ba ta sallama ko neman izinin za ta shigo soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace saɓanin hakan za ta sa ka so ce san maso wani goshin wahala ne gaskiya abokina abin nan yana bani mamaki. To idan ba su cikin kabari to ina suka je? Abin sai ka ce a mafarki ko kuma ana ba da labari akan wani abu? Tabbas abin nan da mamaki. Domin to mutuwa ba za yi. Mutuwa? Yes, mutuwa zami. Mutuwa zami. Abinda Khadija ta faɗa min kenan. Ran da na je wajenta na ga Usman, to kuma bayan ta zo muka da ita naga tana hawaye, ta ce min mutuwa za su. Tabbas mutuwan Usman da Khadija shirya shi aka yi, kuma ba wanda zai warware mana wannan abin sai likita. Kinga yau sai kin je zumuncin nan yau. Ka ga mai gida ni fa babu wani zumuncin da zani. Ka bani hanya ko in wuce. Hala daga taralla. Ni fa aljannan nan sai kin shige shi. Saboda haka yau gidan kanina zaki je Musa mai salati. Yau gidan shi zaki je. Wai ba na je gidan dan shekaran jiya ba ko ka manta ni kai da ko fita ba ka sanyi amma yau ka nace sai na je zumunci dan Allah ya. Dakata.
wallahi dole yau sai kin je zumuncin nan. Idan baki je zumuncin nan ba a bakin aurenki. Ni da hankalin ki je ki dauko miki kaya zumunci. Yawa da wani gida ba. Dakta. Wallahi matakar kika ketare nan wajen ba tare da kin je zumunci kin dawo ba, wallahi a bakin aurenki. Jira nan. Anya na al'amari da gaskiya a cikin shi. Kai da baka son mutum ko fita yana yi amma yau kana sai na yi zumunci. Yawwa. Kinga wata shadda ne nan na saya. Sai ki kai mu Mubarak ki ci a ɗinka wa yaransa. Ai in Allah da aljanna nan kaman kin shige ni kin gama. Kuma kar ki dawo sai an jima. Sai dare yayi. Ni ma zan zo ɗauko ki. Ki kwantar da hankalinki ni zan zo ɗauko ki. Wallahi dan Allah ni a bari ka ji ma me ya dawo da ni gida. Ina so ne in shiga toilet. Ka san ni ba na iya shiga bayan ɗakin mutane ko ina da Allah ba tsakan ni. Gidan Mubarak yana da toilet babba. Sai ki je ki pinki. Ni mai gida matsala. Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani gwashin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibirni, ikon rabu ne a Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani gwashin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibirni, ikon rabu ne azabo ya yi zane, don haka ba ta sallama ko neman izinin za ta shigo. Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani gwashin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibirni, ikon rabu ne azabo ya yi zane, don haka ba ta sallama ko neman izinin za ka shigo. Na kamu da so. Ki tashi mana ki haƙuri ki daure. Mun kusa ƙarasa kin ji. Na san kin wahala.
Lafiya ka kawo nan wajen? Wace irin magana ce da ba za mu yi ta ba har sai da muka zo cikin makabarta? Lafiya ba. Kalli can ka gani. Nan kabarin Usman da Khadija ne, Allah ji kansu da rama. To na haka Usman da Khadija ba sa ci. What? Ban gane me kake nufi ba. Kuma asibitin ka aka kawo su. Tabbas haka ne. Kuma na tambaye nurse ɗinka. Ya ce in tambaye kai ne ka san komai, shi bai san komai akai ba. Ni me nawa a ciki? Kai ba dan sanda ba hukuma ba. Da har zaka zo kana min in wayannan tambayoyi. Me nawa a ciki? Ka san me yasa ban yi maganar da kai a asibiti ba? Saboda bana so patient ɗinka su ji, saboda haka zai iya jawo ma matsala. Za a iya kulle asibitin ka kuma ka rasa lasisin aikin ka. Ka daina min wani pretending, kawai ka faɗa min gaskiya. Me gida ban gane ba. Ban gane me kake nufi ba. Kuma ban gane ina ka dosa ba. Kai min cikakken bayani yanda zan gane. Aba me gida. Me haka? Abun adda kai gaga? Ka gani na a makabarta muke. Kuma matattu ne abin ne. In kai wasa zaka zama ɗaya daga cikin su. Domin zan kashe ka in birne ka in har baka faɗa min gaskiya ba. Abun ba ta kai ga haka ba. Zan gaya ma gaskiya. Idan ba zan taɓa mantawa ba, Khadija da Usman sun zo sun same ni. Suka ce suna so in taimake su. Ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka. Ina jin ka. Wannan sunanta Khadija, sunana Usman. Mu kasance muna son junanmu, amma iyayenmu suna gaba, ba su taɓa bar mu yi soyayya ba. Kuma mun zaɓa mu yi soyayya da farin ciki, kuma ba wanda zai iya mana taimako su kai. Doctor, so muke mu shirya mu kan mu haɗarin mota. Dukkaninmu duniya ta ɗauka cewa mu mutu, amma mu muna rayu. Mota za ta buge mu, kuma ya tabbata asibitin ka ne za a kawo mu. Ka yi yadda za ka ce mu mutu, kai mana allura yadda numfashinmu zai rushe. Daga baya idan aka binne mu doctor, sai ka zo ka haƙe mu. Mu yi nesa da duniya mu yi rayuwa. Don Allah doctor, kaka ce ba za ka iya ba. Mun roƙe ka taimake mu. Wannan wace irin maganar banza ce da za ka zo wanda ita? Nan wajen wasan yara ne? Ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke yi ba, da har kuke nema ku jefa kanku a cikin wannan halin. Kun san cewa abin da kuke so ku aikata babban laifi ne, sannan ni ma kuke so laifin ya shafe ni? Kun san abin da kuke so ku aikata kuwa? Ku tashi ku bar mun office na. Kaga doctor da. Dan tsiya, please get out from my office. Ku tashi ku kira security ya zo ya fitar da ku. A doctor don Allah. Ka dakata, ba maganar da Allah bane. Dan Allah doctor, na san kai ma karan kanka. Sai da soyayya aka haife ka, idan da a ce ba soyayya kai ma yanzu da ba ka Allah. Dan Allah ka tausaya mana. Doctor, dan Allah ka taimake mu doctor, kamar yadda Allah ya taimake ka. Doctor, dan Allah ka taimake mu, ka taimake soyayyar mu. Kada soyayyar mu ta lalace. Dan Allah doctor, muna son junan mu da Khadija. Dan ka taimake mu, za mu yi alfahari da kai, kuma ba mu taɓa manta da kai ba. Amma in ba ka taimake mu ba za mu tafi, amma ba za mu fasa kudurin da muka aikata ba. Bai yiwuwa mu rayu ko mu mutu. Gaskiya ba zan iya aikata wannan abun ba, saboda wannan abun babban kuskure. Da haka ina mai baku shawara da ku yi haƙuri, ku ɗaukar dara. Abin da zan iya ce muku, ku yi haƙuri, ku tashi, ku fita. Na ce ku yi haƙuri, ku tashi, ku wuce. Na tsaya kuma na duba na gani cewa ina da halin da zan iya taimakon su. Khadija, Usman, ku dawo. Ku samu wuri ku zauna. Ka zauna. Na tausaya muku matuƙa. Yanayin da kuka bani labarin.
duniyar ma gabaki ɗaya muna zaune ne muna cin darajar soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san soyayya kuma duk wanda ya gaya kuka gaya mai halin da kuke ciki inda yana tausayi ya zama wajibi ya tausaya muku. Shi yasa na kira ku. Amma da za ku ji shawarata da ku haƙura. Amma tun da kun ce ba za ku haƙura ba ya kuke so a yi. Yawa doctor, kamar yadda muka ma bayani za mu shirya mu kan mace haɗarin mota zai bige mu idan aka kawo mu ka san yadda za ka gaya ma da suka kawo mu cewa mun mutu idan aka shirya da mu ɗaki kamar na alluran da za mu daina numfashi na wasu awanni idan aka yi mana wanka aka kai mu kabari ta Allah doctor ka bari mu kwana ka zo ka haƙe mu domin muna son mu nesa daga garin nan mu tafi inda za mu je mu rayuwar farin ciki dan Allah doctor. Doctor, dan Allah ka taimake ni. Kada ku damu. Yaushe muke so a muku aikin? Mun shirya ko da zuwa gobe ne. Gobe nan. Doctor. Ina da aiki a gabana, amma ba ku jin ga muku gaskiyar magana. Akwai abin da ya taɓa faruwa da ni a soyayya, wanda nake jin zafin duk lokacin da daga masoyi ya faɗa cikin wani hali. Yasa na tausaya muku. A lokacin yana ɗan saurayi kafin da ya aure, na taɓa faɗawa cikin soyayya irin wannan. Ban taɓa tunanin zan yi tsawon rayuwa ba. Shi yasa na tausaya muku, shi yasa kuma na kira ku. Don haka, ku daina kuka. Abin da zan ci gare ku ko in ce shawarar da zan ba ku, ku kara riƙe kanku. Din rintsi, duk wuya ya zama kuna tare. Kada ki ci amana shi, kai ma ba Allah kada ka ci amana ta. Ba na buƙatar ko sisi a nan. Ni na muku alƙawarin cewa zan taimake ku. Gaskiya na ji magana mun gode doctor. Gode maka. Ban san to wani irin kalmar godiya zan maka ba. Gobe ina da aiki amma zan zo na a ofis don ban san misalin ƙarfe nawa za ku shirya da ramar takuwa. Wannan shine cikakken bayanin da zan iya ma, wanda daga ni sai su kuma iya abin da na sani kenan. Shit! Zan tara wani taro da su Okasha da su Rabiu a wajen ki nuna ba kya so na Rabiu kike so. Zan nuna zuciya ya ɗauke ni, zan fita, mota za ta bige ni. A lokacin da mota ya bige ni, na san cewa student za su zo su ɗauke ni su kai ni asibiti. Likita zai ce na mutu. A lokacin da likita zai ce na mutu, ka ji ina son ke ma ki fita, mota ta bige ki. Za a kawo ki, za a ce ki mutu. Kada ki damu. Likita za mu shirya komai. Zai mana alluran da bayan mun mutu zai zo ya cire ni bayan awanni. Daga lokacin za mu iya guduwa mu tafi a rayuwarmu. Kin ga idan muka yi haka duniya za ta ɗauka cewa Usman da Khadija sun mutu amma ni da ke muna sabuwar rayuwa. Wannan ba wai shawara ne baki ba, umarni ne yake so ki ɗauka. Wato yanzu Usman bai gani bibiyan ki ba ko? Me yasa ki ɗauka? To da Allah me yana ka a ciki? Kaga idan za ka mun magana da za ka mun kai ni sauri nake. Ya yanzu ina kan mutum. Ya magana soyayya mu. Na gaya maka cewa soyayya da ni da kai ba zai taɓa yiwuwa ba domin kuma mutuwa za. Mutuwa? A kaga ina nufin. Da Allah yanzu sauri nake kawai ba. Gane me mutuwa ke nufi? Mun bayani ne. Kaga dan Allah mu ban maganin nan kawai. Sai an ji. Abinda na yi tunani ya zama gaskiya kenan. Yanzu ina an samu Khadija da Usman. Kaga fanyi ka san abin da ya dawo da ni ma yanzu. Toilet nake son shiga, ba na iya shiga toilet din mutane. Lafiya? Wallahi zawo nake kinga dawo ki zauna da Allah. Wallahi ya matse ni ne sosai. Dawo je dan zauna ina kuwa. Gaskiya ni na zo na tone su ne da daddare. Daga lokacin kuma suka wuce. Amma ban yi wata magana da su ba. Da haka ban san ina suka dosa ba. Amma dan Allah ina son ka da wani abu. Kamar yadda na bi ma cikakken bayani.
dan Allah ka yaƙuri ka rufa min asiri saboda idan har ka ɗaga wannan magana zan iya samun matsala tun da kan asibiti na har zuwa aikin da nake yi. Ina mai tabbatar ma da wannan labarin da yanzu nake baka duk duniya da kani sai Khadija sai Usman muka sani a yanzu kai ne na hudu. Na yi ne ba don komai ba sai don in raye soyayya. Wannan shine karo na farko na ƙarshe. Kada ka ƙara tafka irin wannan kuskuren. Kuma ina so ka sani cewa in dai ban ga Usman da Khadija ba, rayuwanka na cikin hatsari. Na gaya maka kiyaye. Daga nan ne gaskiya ba zan iya ƙara. Ba zan iya ƙara tafiya daga nan. Haba Khadija, ta yaya za ki ce za ki koma gida bayan duk wahalar da muka sha, duk kasar da muka ɗauka, sai da yanzu abu ya kusan zuwa ƙarshe, sannan ki ce za ki koma gida? Wahalar da muka ya zama a banza fa kenan Khadija. Wallahi na fara kyau mahaifina. Kaga Usman, dan Allah, kawai mu je gidan basa, mu koma kawai. Khadija, mun riga mu ɗauka wannan kasadar. Allah ya tashar da mu. Wannan yana nufin cewa soyayyar mu za ta ɗaure ni har abada ne. Me yasa kike so ki lalata dukkan wannan shirin da muka yi? Da kin koma fa komai ya riga ya lalace. Dan Allah Khadija, kada ki aikata haka. Ki daure. Ki fi kika ce kina so na, kuma za ki iya yin komai. Za ki iya sa rayuwarki a kai. Shine Khadija yanzu? Za ki koma? Haba Khadija. Na sani Usman, amma tafiyar mu ba mai karewa ba ne. Kada ka ce haka, ni ma ka san ina mutuwar son ka. Kawai ina kewan mahaifina ne. Na sani Khadija, kamar yadda mahaifinki yake son ki, ni ma haka mahaifina yake mutuwar sona. Amma na haƙura da bar soyayyarsa domin na zo na yi soyayya da za mu ji daɗin rayuwar mu Khadija. Sannan yanzu sai ki ce za ki lalata. Kin ga Khadija, Allah ya riga ya kaddara haka ne tun farko. Khadija ki daure mu ki zo mu tafi. Bai kamata ba mu fifita soyayyar mu ba akan soyayyar mahaifi. Wannan kuskure ne a rayuwar mu. Iyayenmu ba za su ji ba daɗi idan ba su gamu. Khadija, shikenan. Tunda kin zaɓa soyayyar mahaifinki akan soyayya da muka daɗe muka gina a kanta ta gaskiya, za ki koma gida. Ba zan hana ki ba, domin ba zan ce soyayya ta fita mahaifinki ba. Amma ina so ki sani cewa Khadija, ki kika ce kina so na, kuma kika ce za ki aikata komai a kaina. Amma yanzu haka yana nufin ƙarya kike yi. Yanzu ba iyayenmu suna can gida ba, suna tunani na raɗaɗin mutuwa, amma mu muna nan a raye. Kullum in ba su ruwa zai dinga tuna su suka riƙe mu tun muna jari. Dan Allah ka zo mu ko. Kin lalata min rayuwana domin na kamu da ciwon sanki ta inda ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ki koma can ɗin ki yi rayuwa tare da iyayenki, ni kuma zan zauna na yi rayuwa tare da namomin daji da kowa a wannan dajin har na mutu da koma ga Allah. Khadija, ki tafi kawai. Shike. Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Da gaskiya ba zan je kan za ta sa ka so ce san maso wani kwashin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a zubin ikon rabu ne azabo ya yi zane. Don haka ba ta sallama ko neman izinin za ta shigo. Soyayya halitta ce